Assalamu alaikum mai sauraro, kafin ce komai ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Barkanku da shigowa wannan channel tamu mai albarka. Wato wayannan ne fitaccen mawakan nan da aka tace a challenge din Mares wanda ya dora kamar haka, wanda yake trending a shafukan yada zumunta. Yayin da ake cece kuce akan wayanda suka cinye gasar, su wayanda Mares ya ware da karan kansa su ne fitaccen jarumai, su ne wayanda suka fi kowa kokari. Artist kenan, su ne ake cewa upcoming artist, sun fi kowa kokari a wannan channel din na abin ya fito fili. Kar na cika ku da surutu, su ma wayannan gwarazan gasa na abin ya fito fili. Muna so a tantance mana wanda ya fi kowa a cikin su, mutum uku. Ku ware mana mutum uku wanda suka fi cinye wannan gasar. Kar na cika ku da surutu, bari biyu ku play din bidiyoyin wayannan gwarazan gasa ta challenge din wakar abin ya fito fili. Mai sauraro da ka ji da baka labari kwara ka bayar. Amsha kallo lafiya. Na shigo da karfi na nake ku bani fili ne mai fasa taro, suna ta kira na da hali ta yaro kyawu take ba ta karko ga dan misali ko min nisan jifa kasa yanzu dawo ku ji gare ni daga fasiti muke don mafafa ma daukar reni, shugaba na hip hop kake ne ma sai ka zo gare ni, everybody so san DJ epic cause kana gare ni mun daure ma hip hop gindi daga na har karshen karni. Maharai ya zo da challenge nace bari ma na tsotsa nake jin yin na sharuwa ko da yana da tsatsa duk abinda ake so gare ni zan yi babu kisa ko mai sharin karshe ai zai koma kasa. Duniya ba wajen zama ba mai hankali ya gane wani burinsa kawai ya ganka maka haukace ne, Allah ka agaje mu da su kaso sama mu zo ce mafita daya ce addu'a Allah ya samu dace. Inde mun hau dole ne su nisu, ban san surutu, muke sa su si karatu ko ban daidai ba za su ce turu, waka ko ba rubutu, zami ta kashe su ne da batu, in mun hau dole su je hutu, ganin muke sa su zautu, rashe zai juye da mujiya, to ai mun ga yau har ma da jiya, in na fara ni ba na gajiya, ku yan can aka ya gajiya, wai ka gaji da mutu ya kariya, to ku masu bakar aniya, yanzu ne muka fara tafiya, malam zo ka gani da waka tafiya. Zaki ya girma, lallai za ku sha fama, za ku yi ta nadama, waya akai ne suna. Ta fito fili na fara ina secondary, na dau aniyar inda da rai zan sayo wannan lamarin, mulkin kama karya ke yanzu na ce ba wani shege dan kai na tuni ya waye. A'a isi ta sisin yin muji da rabin barba almajirai, rabin ba ta selin maso su ga mun yi felin, tsiran da ba ma numfashi. Mata suke daura dan kwali, in kana so na ka zo fili, anan ne zaka gane ko waye ni. Ku jira ku gani ai za su gani, isi boy mara sai ku ba mu guri, mun fara babu batun mu bari, baranta na wani ku ya ban hakuri, dan na taso daga ghetto 247 like a meto, dan ni nake kashe boso, wasu suna kira na ga abdo, dan na taso daga ghetto 247 like a meto, dan ni nake kashe boso, wasu suna kira na sabo na kansa hankara, goma ta fi karfin tara, dan tabara tara kwai tara, idan bulo ai na shahara, suka ce mini small but mati, big boy ina cin kwati, ina zuwa bashi rana buga musu sauti, I got blessed for my life. Jale na kashe su da freestyle, surprise suke sun ga ina canza style, kuma iya kuje da wani a buɗe muku fine. Fresh boy, bad boy, ina fitowa zaka ga gayu suna cowboy, shara da maniga da cowboy, we just got that party, yarinyar sai ta tako akwati, she won't follow me wai wani party, ta ga ina buga kwati, fresh boy ban hari. Idan wannan ne farko shigowa ka wannan channel ta mai albarka, ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode, you are welcome, mun gode.